Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna kunnen kanawa. Tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo maku labarai da nishadi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A labaran namu na yau za mu karkata ne akan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya. Da fari za mu duba yadda al'ummar Siriya suka kutsa gidajen yari na ƙasar, ciki har da gidan yarin Sidnaya, wanda ya yi ƙaurin suna don neman 'yan uwa da masoyansu da hamɓararren shugaba Bashar al-Assad ya garkame. Haka zalika za ku ji cewa 'yan sandan Koriya ta Kudu sun kai sumame a ofishin shugaban ƙasar. Daga ƙarshe kuwa za ku ji cewa wani matashi ya caka wa mahaifiyarsa wuƙa a bayelsa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Al'ummar Siriya sun kutsa gidajen yari na ƙasar, ciki har da gidan yarin Sidnaya, wanda ya yi ƙaurin suna don neman 'yan uwa da masoyansu da hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya garkame. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ɗimbin jama'a suka fito wani dandali a tsakiyar babban birnin ƙasar don rugunsumin samun 'yanci. Assad ya tsere daga Siriya yayin da 'yan tawayen suka kutsa babban birnin ƙasar, lamarin da ya kawo ƙarshen shekaru 50 na mulkin iyalan Assad a ƙasar da ta sha fama da yaƙi mafi muni a cikin wannan ƙarni. Tun bayan faduwar gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya a ranar Lahadin da ta wuce, fararen hula a ƙasar na ta faman samun labarin 'yan uwansu da aka kulle a gidan yarin Sidnaya, mafi tsaurin tsaro da ya yi ƙaurin suna. A shekarar 1980 aka samar da gidan yarin a wani ƙaramin gari da ke da nisan kilomita 50 daga arewacin Damascus. Gidan yarin Sidnaya shi ne inda iyalan Assad ke tsare abokan hamayya a lokacin mulkin tsawon shekaru. Gidan yarin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam suka yi wa laƙabi da mayanka. Ana tsare da dubban mutane a cikin inda ake azabtar da su da kuma yanke masu hukuncin kowane iri tun a shekarar 2011. Ba kowa ne ya san yanayin gidan yarin ba, saboda komai an yi shi ne a cikin sirri. Ba a taɓa ganin hoton cikin gidan yarin ba. Ana samun bayanan gidan yarin ne kaɗai a lokacin da ake hira da tsofaffin masu gadin wajen ko kuma waɗanda aka tsare. Amma bayanan da ake samu daga wajen ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma ma'aikatar harkokin wajen Amurka na bayar da dama a fahimci yadda cikin gidan yarin yake, wanda ya zamo wani waje da al-Assad ke aikata zalunci da kuma ɗaukar fansa. 'Yan sandan Koriya ta Kudu sun kai sumame a ofishin shugaban ƙasar. 'Yan sandan Koriya ta Kudu sun kai wani sumame a ofishin shugaban ƙasa a wani ɓangare na bincike kan yunƙurinsa na ayyana dokar soji a ƙasar a makon da ya gabata. An kama wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin Yoon Suk Yeol da kwamandojin sojoji bisa zarginsu da hannu a yunƙurin aiwatar da dokar. Har yanzu dai Koriya ta Kudu na cikin ruɗanin siyasa bayan yunƙurin ayyana wannan dokar a makon jiya. An hana shugaba Yoon barin ƙasar yayin da ake bincikensa kan aikata laifin cin amanar ƙasa, amma har yanzu ya ci gaba da kasancewa kan karagar mulki. Wani matashi ya caka wa mahaifiyarsa wuƙa a bayelsa. Ana zargin wani matashin ɗan shekara 22 mai suna Godwin da ke jihar Bayelsa da caka wa mahaifiyarsa wuƙa bayan ya gaza samun nasarar amfani da ita wajen yin tsafi. A cewar wasu majiyoyin mutane da ake zargi ya dawo gari ne. Mutumin da ake zargi ya dawo gari ne bayan ya yi balaguro na tsawon watanni a makwabciyar jihar, inda ya je wajen wata matattara ta 'yan Yahoo da ake kira da HK. Duka anan muka kawo ƙarshen labaran. Tun a farko kun ji cewa al'ummar Siriya sun kutsa gidan yari na ƙasar, ciki har da gidan yarin Sidnaya, domin ƙwato 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su. Haka zalika kun ji cewa 'yan sandan Koriya ta Kudu sun kai sumame a ofishin shugaban ƙasa. Kun kuma ji cewa wani matashi ya caka wa mahaifiyarsa wuƙa a bayelsa. Gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin ta mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci.